Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki daya ne kowa barka da warhaka. Ina mana kyakkyawan fatan alkhairi. Sunana Jaruma Adaman. Ni Jaruma Adaman musulma ce, kuma soyayyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Kalma da nayi da ban san nayi ta ba a cikin fim din wata 6 da ake ta cece ku ce akan ta. To ni musulma ce kuma nayi ladaman yin ta. Kuma nayi kuskure, kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ma ya yafe min, da al'ummar musulmin duniya ina neman abuwar ku kuma ku yafe min, dan wallahi ban san nayi ba, domin duniyan nan saboda manzon Allah fiye yin halitta sallallahu alaihi wasallama aka yi ta. Duk abin da muka ci a duniya arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka ci, wace ce ni da zan ce ba zan gazancan annabi ba. Nayi ladamar kalmomin da nayi kuma na barranta kaina da su. Ina neman afuwar ku musulmin duniya baki daya, ina neman afuwar ku. Kuskuren baki ne kuma ban san nayi ba, don haka ina so a yi min afuwa akan wannan kalma, na barranta kaina da ita. Don haka ina roƙon musulmin duniya da su taya da addu'a Allah ya kaɗe mana hau da fitina da kuma tashin hankali, don soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni masoyiyar annabi ce har kullum. Allah ka sa na mutu da san manzon Allah, kuma Allah ka sa na tashi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.